barka da zuwa dan sarki TV. Da wannan shine farkon zuwanka wannan channel mai albarka, na roƙonka kai mana subscribe kana ka danna alamar kararrawa da zaran mun dora sabon shirin ya zo gare ku. Shahararriyar jaruma da cikin shirye fina-finan Hausa wato Ummi Rahab ta bayyana farin cikin ta ƙara gode ma Allah, inda Allah ya ƙara bata dama ta ƙara dawowa ta ƙara taka leda a matsayin jaruma kuma budurwa a cikin 'yan matan Kannywood, kuma mai farin jini bai take dukkanin wata jaruma a halin yanzu. Da wai sa'adanki daban yake, lallai Ummi Rahab ta zo sabon salon yadda take abubuwan ta, babu renin wayo ko babu girman kai. Sannan Ummi Rahab kyakkyawar yar budurwa, santali abin santalelo. Ummi Rahab kyakkyawa yarinya jaruma a cikin shirin fina-finai na Hausa. Lallai ta faɗa bacci ba, lallai tana ƙara godiya ga masoyanta masu bibiyan ayyukanta, masu bibiyanta a cikin fina-finanta kamar su haka. Ummi Rahab firgita 'yan matan Kannywood ta hakin da aka bata kenan. Lallai jaruma gwana wanda ba ta wulakanta mutane, kuma jaruma mai saukin kai wanda kowa da kowa buri yake yayi sadu da Ummi Rahab su gaisa, domin mutunci an ce kogi ne, kuma soyayya an ce ruwan zuma ce. Lallai Ummi Rahab kyakkyawa abin yabawa. Ummi Rahab ta ƙara cewa tana ƙara gode wa masoyanta na duniya gabaki ɗaya da fatan alkhairin haɗuwa da juna. Allah Ubangiji ya tabbatar da dukkanin alkhairansa da duniya gabaki ɗaya, kuma ku taya ta da addu'a Ubangiji ya kare ta sherin masheranta masu santa da aikin banza waɗanda ba sa son ci gabanta. Dan Allah masoya ku taya Ummi Rahab da addu'an fatan alkhairi, Allah ya tsaye da ta gida da dace da albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari mu bar ku huta ku dan shakata. Ku yi mana subscribe kana ku danna alamar kararrawa, ku yi mana sharing, ku yi mana liking, ku mana comment. Jaruma Ummi Rahab, Rahab hasken samari, Rahab hasken 'yan mata, Rahab gimbiyar matan Kannywood. Lallai Ummi Rahab ta zo da kafar dama yadda take ayyukanta, mutane suna da babanta, kowa da kowa na tururuwa domin ya ga Ummi Rahab su gaisa. Ya kyakkyawar budurwar Kannywood abin yabawa, ni ma dan sarki na yaba da haka. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ki, ya kuma ƙara maki basira, ya kuma ƙara maki imani da tsohon kwana. Allahumma Allah ya amsa addu'a haka. Ni ma da wannan nake cewa na farko da ga masoya ci gaba haɗuwa da ku a cikin dandalin Kannywood na gode.